ankabut a larabci, spider a turanci, a hausance kuma gizo-gizo ko kuma tautau. Dabba ne daga cikin nau’ukan kwari da Allah madaukakin sarki ya halitta bisa hikimarsa, kuma spider ko kuwa in ce tautau, wato ankabut. Sura ce mai zaman kanta a cikin Alkur'ani mai girma. A cikin jerin gizo-gizo, akwai masu dogayen kafafu da kuma masu gajeren kafa, wato zaki ko zakanyar gizo-gizo wanda yake iya tsalle daga inda yake ya cafko abin da zai cafko. Akwai kuma mai ido hudu wanda yake da matukar cutarwa, mai tattare da dafi mai karfin gaske saboda dafin da ke jikinsa yana iya kashe maciji, hakan yasa ake masa laƙabi da kunaman maciji. Jinin gizo-gizo shudi ne, bi ma'ana blue ba ja ba. Gizo-gizo wato spider suna da wanda yake mulkarsu, wato sarkinsu mai suna gonet predator. A wasu al'adun ana fasara gizo-gizo a matsayin sa'a ko arziki. Masana da dama na fasara gidan gizo-gizo da wani gida ne wanda ana rayuwa a cikinsa, amma babu zaman lafiya, bi ma'ana suna cutar da kansu da kansu. Macen gizo-gizo ana kiranta da bakar bazawara, wato black widow, domin tana kashe mijinta da zarar ta yi kwai. Tana kashe shi kuma za ta kwashe wa'innan kwayayen ta je ta sake wani sakar ta zuba wannan kwan a ciki. Da zarar kuma an kinkishe su, za su fara farautar rayukan junansu a tsakaninsu. Daga ƙarshe ma sukan iya kashe uwar, wato dai uwar ta kashe uban, su kuma 'ya'yan sun kashe uwarsu ko kuma sun kashe 'yan uwansu, wanda haka yasa ake fasara gidan da gidan rikici. Yanar gizo-gizo gida ne ba gida ba, bi ma'ana wani gida ne da baya iya kare rana ko ruwa, amma ya kare annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da babban aminansa kuma babban sahabinsa, wato Sayyidina Abubakar, daga kafirai da shedan ya zuga kansu kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masana tarihi sun hikayato cewa bayan kafirai sun amince da shawarar shedan kansu gebaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kashe shi, kowa ya huta. A cikin wannan mummunan tanadin nasu ne sai Allah ya wahayi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya fita daga cikin birnin Makka ya hijira zuwa Madina. A wannan lokacin sai ya kwantar da Sayyidina Ali a makwancinsa ya karanta aya ɗaya cikin suratul Yasin. A wata ruwaya kuma ana cewa ayar farko zuwa aya ta tara ya karanta a cikin surar, sannan ya fice daga gida. Sai Allah ya jefa kafirai bacci, har a wata ruwaya aka ce ya watsa musu ƙasa alamar cewa ya fito daga cikin gidansa. A yayin da suka farka sai suka shiga gidan da niyyar kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka duba aka ga ashe ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bane, Sayyidina Ali ne. Wannan dalilin yasa suka bi sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tafiya har aka zo inda sahu ya tuke, bi ma'ana ya tsaya a daidai wajen wani kogo da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Suka shiga da shi da babban amininsa kuma babban sahabinsa Sayyidina Abubakar. Har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga Sayyidina Abubakar yana kai komo a cikin kogon da jin maganar kafiran a wajen kogon kamar za su hango su, sai manzo Allah ya ce da Sayyidina Abubakar, kar ka damu, ai Allah na tare da mu. To sai Allah ya sanya gizo-gizo ta zo ta musu yana a kofar kogon da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar suke ciki, wanda hakan ya sa kafirai suka gagara hango su, bi ma'ana suka kubuta daga hannun kafirai. Hakika a kowace halitta a doron duniya akwai wani hikima da kuma ilimi da yake tattare da shi, wanda Allah yake so mu hankaltu da shi. Ni ce ta ku har kullun Sarkat Aisha Umar S.Meamalari, nake cewa da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin nau'ikan dabbobin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma.